shatu sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza, ka tashi taro na shatu da marmaza, buya danga na shatu yana zuwa. Kana juye mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu ga na shatu, na shatu ku gudu ga na shatu. Baya gyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Ita kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu ka bi duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da gaban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a su zama kalau. Tunda lokaci yana da daban kwana, al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a su zama kalau. Na shatu, na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu. Mamman Tsoya ina za su je? Dama gidan ku sa'an yanzu magaci mun haɗu. Cice nan ni ma dama daga dandali nake na ce bayan in je inda ma da mu je yanzu mu zo na miya bayi. To ci kenan mu je mu jama. Na shatu sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza, ka tashi taro na shatu da marmaza, buya danga na shatu yana zuwa. Fi sabilillahi jama'a ai taimako. Ka kuntata ma mutan gari, Fi sabilillah jama'a ai taimako. wanda ya so ka ya so Fi sabilillahi jama'a ai taimako. na shatu Fi sabilillah guduga na shatu. jama'a ai taimako. Ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu ka bi duniya a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a su zama kalau. Na shatu ku gudu ga na shatu, na shatu ga na shatu, na shatu ga na shatu. Na shatu sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza, ka tashi taro na shatu da marmaza, buya danga na shatu yana zuwa.
uban waye? Lashatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ga na shatu na shatu. Uwa gida wannan wani irin wulakanci ne a ce abincin nan har yanzu ba a gama shi ba sai ka ce ana dafa taya ba ki ji na ne uwa gida. Wannan abu yana ban mamaki. Kai, Allah shi kyauta. In Allah ya shi ta kusan zuwa gidan ta share mun hawaye. Wallahi kuwa. Amma ba komai. Shata za ta share mun hawaye. Ta je gidan shatin ne ta ɓato maka rai shine kake nema ka zo kai naka farce? Ai ni shata tsakanin da ita ba ɓacin rai sai dai farin ciki. Sai dai farin ciki. Shata sai dai ta faranta mun rai. Sai dai ku mana ka dafa maka abincin ka ci ne ka man da faɗace. Ga ni can ma yanzu na kuma ni tsakaniya da shata na ce mutu sai farin ciki. Ga buta kenan ma ni koma ma zan ko ganin shi bari in haɗe miki ko shi ganin ta ne yanzu ne da shatu wallahi sai na ji na ku shi ku ci kayan ku na ban muku zo gida muku dame mu ku ci kayan ku ma idan ni haƙuri ta je mai biye mace kin da kin san dai halin shi ke ina yar karamin takin san wannan magana mun ko san kishi ka kada ji wannan kuma bakin ki ce ki da kai kallon ki fa abi wannan ka ji wannan magana a bakin ki ai sai sun jira ai lafazin a shirki na wiwi caji a shirki na wiwi caji a shirki ya wiwi caji shirki ya wiwi caji zo ka gani ina tafiya akan hanya sai ga mai rake na tsaye da shi akan hanya mai rake yanka mun ga kuɗi ka na saya take yanka mun da ɗau hanya ina sharake ina layi akan hanya ko da ka kira ni babu yadda zan juya kai rake duniya ne yan baku labari daɗi ya kai mini can makura a shirki na wiwi caji a shirki na wiwi caji a shirki ya wiwi caji a shirki ya wiwi caji ina ya ɗauki faya kamar ana yaƙi na rasa inda zani sai na taka burki Kaka gani nan menene? Menene? ga bodi tun ya bi na shatu zai kashe ku
Kaka, wallahi ka. Me kai ma goja? Wallahi ni ba mai sani ba. Baba karami. Ka ji. Ga shaka can goja ya bi su zai kashe. Alhamdulillah. Allah ya sa ya kashe ta kowa ya huta. Kawai ya ta yi bala'i ke kuma kin ɗauko mana ja'i ba. Na ce maka shata aka bi za a kashe Ni ta. ba mama ba inda za ni. Ina shatan take? Wallahi suna ɗan yari su. Ba ta yi kusa ba. Ne da ka. Albashirinku mutanen garin Bakure da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna BTN Clothing Nigeria Limited, inda za ku samu galla-gallan atamfofi da kuma dalla-dallan leshi, shadda, kai hadda yadika na zamani, kuma duk a cikin farashi mai sauƙi. BTN Clothing Nigeria Limited muna a cikin garin Bakure bakin asibiti. Domin neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 09 04 38 44. Wohoho, garaɓasa sauƙi daga Allah, ga kayan mu masu inganci. BTN Clothing Nigeria Limited muna marhaban da masu siyan ɗaiɗai ko masu sari. Sannan muna kasuwanci ta online. Idan kuka sai kayan mu za mu aika muku a duk inda kuke. BTN Clothing Nigeria Limited a cikin garin Bakori ne gidan fadda kunya. BTM Nigeria Limited a garin Bakori mu ne gidan fadda kunya. In baka sharake baka more caji ba. In baka sharake baki more caji ba. In baka sharake ba baka more daɗin ba. In baki sharake ba baki more daɗin ba. Wayo Allah, wayo riga ni alilo. Kare ki ga lafazi ga wuka a gabana. Kan ku gani za ku ga baho ne a gabana. Ko rake ya gaida ni ku kawo shi gabana. Daga ranar sai tarihi, a shiraki ya fi wi caji. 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 Ashiraki ya kuwi. Wai huhu ƙarya ne, ni da na shatu da shatu za su yi mu wannan abun. To wallahi bu zai yi ba, sai na ƙarshen na shatu da shatu. da lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a si zama kalau na shatu ku gudu ga na shatu na shatu ga na shatu na shatu Kumara ko ta yi mu da mu. ga na shatu Na shatu, a tara ba amana za ka yi mu. In ce ma mu kwashe kwannan, ka ce mu washe gari za mu dawo kuma. Wallahi ba ni bane. Ya ba kai bane, to waye ne kwashe kwannan? Kakkaye ya mu waye bane. Kai ne mu hankali na shatu. Na shatu,
Nashatu! Wallahi baka isa. Baka isa ba. Na goge ma ci gura ku bashi bashi. Ya Allah ga hakuri. Ya Allah ga hakuri. Allah ya kama kwalan ku. Gobe lokacin da nake ta ce bari mun same ki saboda sanadi. Gaskiya an daka hun. Jira sosai ina tunanin in yau zo wajen ban san wani irin sakamako zan zo in karasta da wajen ki. A ga fada min gaskiya. Da maganin wannan yayi tunani a dafa. Ka ga kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka zo ka tashi ka wuce ciki ka je ka monta. So kin ga sabuwar da na siya? Gaskiya barawon ne da kuma shi ya tsinci. An ma tsada. Wa ya sani ma kun fi da barawon ma ba ta shi ke kika zuga shi yasa ta yi wa. Hello Salam yani? Ina ne haka. Yin shigo cikin gida ba sallama ba komai. Ne fita da gurin ciki na da ɓacin ne ke faruwa. Kulla na biyan sayin su ɗin sai in sayar ra'ayi suke kowa yana faɗin da ni dace kuma sai ai ban tafi shi suke. Kowa ci ake da shi kika dace. A ina ake irin wannan abun? Wa da kani? An kakka malam ya karanta min cewa ɗan gidan Alhaji Kabiru Kano. Kuma mutum wannan shi ne so da wani. To dai za su. Wani madadi. Wala in Christmas. Will you shut up? Zan sayar da kakai idan na gaya wata ko mai ke sai in kira ki sai shan hira. Wow! Ka je da wa kake waya kuma ake cewa za mu je ku sha fira. Wani abin arziki ne ka samu haka kake murna haka ɗan nan. Da mushi dinki. Gol. Kura ta haka ne. Da ba da yin wasu zama. Gaskiya iyayenmu mata ba su ƙarya ba da suka faɗa ni miji ba ta. Kwarin ko da gaske. Da kuma kamar ya hanci. Ya za a yi ne? Zuwa anya baya sallan ta sai ku bi gurin shagon Yakubu. Zan jira ki a wurin. Kin so sai duk abin da ya kamata. Ko uwar kamar na karfin ta ban kai ba dai uwarsa ba sai dai uwar wanda aka mara. To bismillah. Ya za a nuna da gidan kasuwa. Ni aka kira ni a wayan ce gidan na kama wuta shi bisin. Ni na isa? Miji zai je masallaci wa mashi ruwan alwala. Wata mata zai ta faru. Wato za mu zina ba sai ku. Ne ba ta. Kabu duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shati ka bar jama'a si zama kalau. Na shati sannan ka jarumin maza bija da kai ba guda cikin maza ka tashi taro na shati da marmaza ya danga na shati yana zuwa. Na shatika adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu, ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu. Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, kabu duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a si zama kalau. Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu. Na shati ka adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari.
wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Nashatu ga Nashatu, Nashatu ku gudu ga Nashatu.